amalinku. Allah daya ne? Allah is one. Amshi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah daya ne ba shakka, shi ya halicci kowa da kowa. Idan na tashi da sai bismillah nake cewa, in zan ci abinci na bismillah nake cewa. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai kowa. Baitina, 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 rukunin musulunci guda biyar, ku haddace su yara masu koyo. Na farko kalmar shahada, na biyu tayar da sallah, na uku bayar da zakka, azumin ramalana da aikin hajji. Baitina, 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 yaran kirki musulmai suna bin maganar iyaye, ba su karya ba su fada, kullum suna karatun Kur'ani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya samu a aljannar firdausi, amin. Labaran annabawa, labaran annabawa, labaran annabawa, labaran annabawa. Annabawan Allah gaskiya ne, daga Adamu har Muhammadu. Allah ya aiko su don mu gane hanyar tsira, hanyar aljanna. Annabi Adamu uban kowa, daga yumbu Allah ya halicce shi. Annabi Nuhu mai jirgin ruwa, ya kira mutane su bar gumaka. Wanda ya bi shi ya tsallake, wanda ya kishi ruwa ya tafi da shi. Annabi Ibrahim halilullah, wutar namarudu bata ci shi ba. Annabi Musa mai sandar mu'ujiza, ya raba teku kowa ya gani. Fir'auna da mutanensa sun nutse, Musa da mutanensa sun tsira. Annabi Isa ruhullah ne, da izinin Allah yana warkarwa. Annabi Muhammadu fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa sallama. Shi ne cikon annabawa gaba daya, mai dauke da alkur'ani mai girma. Halayen kwarai, amshi halayen kwarai, amshi yaron kirki, yarinyar kirki, suna da ladabi, suna da biyayya. Halayen kwarai su ne adonmu, kamar yadda annabi ya koya mana. Baitina, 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 idan na fita waje ko a cikin gida, assalamu alaikum ita ce gaisuwa ta. Tsafta tana daga cikin imani, wanke hannu da fuskata shine dabi'ata. Baitina, baitina, umma da abba ina girmama su, babu musu babu fushi a gabansu. Wanda ya girme ni na bashi girma, karami kuma ina nuna masa kauna. Baitina, baitina, kullum ina fadar gaskiya ba karya, don Allah yana son masu gaskiya. Cin abinci da hannun dama da bismillah, idan na gama in ce alhamdulillah. Haruffan larabci alif ba ta za, mu koyi haruffan larabci jim ha ha, mu karanta Kur'ani mai tsarki. Baitina, dal zal ra za, karatun mu yana da gadi, sin shin sad dad, ilimin Allah ne babba. Baitina, ai da za inge mu bi tafarki na Nabi Muhammadu. Fa kof kaf lam, don mu samu rahamar Allah. Baitina, mim nun ha waw ya, mun koyi dukkan haruffan mu. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya ba mu hasken ilimi. Musabi malam